zafi yana da ƙuna wani jaja da zafi garwashi ya ƙona ni ya sani ina kuka garwashi wuta ne a dinga girmama aure a dinga kare mutunci aure a daina bacin aure a dinga kare hakkin aure a kyala matar aure ta yi zama ta na aure garwashi zafi una ina rasa ya zanayi aure sunna ne aure daraja ne aure sai haƙuri ba komai riba ne garwashi da zafi garwashi wuta wayo garwashi da zafi garwashi da zafi yaro bai sani da zafi garwashi wuta ne wayo garwashi na taba ya ƙona ni garwashi Allah magani ne Allah fadani ya Allah Allah ka san mai ke damuna kai mini magani ya Allah ina cikin wani rudani mai kama da garwashi dangin mijina sun sani tsaye na tashi gane ga ‘ya'yana ga iyayena. Alex, duk gurin wani malami daga sani a garin nan akan mudan babu inda ban je ba. Abu ɗaya ne zai sa yayi mudan ya aure ni idan ya zama to babu ma'u a doron duniya. To idan babu ma'unya zaki da Samira. Wannan jakar da ita da banza duk ɗaya ne a wurina. Ma'u ce kaɗai ta shige min gaba. To tunda kuma an fasa aurensa da ma'u me ya saura? Kina ji Zubi, abu ne mai sauƙi in yin za a yi. Amma abin da nake guje miki shine idan asiri ya tonu to fa za a yi biyu babu. Don kwanan nan kina jin labarin ZX TikTok ko wacce ta kashe budurwar saurayinta. Tana can yanzu a karkama a prison an yanke mata hukuncin rai da rai. Yanzu dan TikTok din nan ma da ake yi wallahi ba yi take ba. Wallahi kuwa dan TikTok din nan da muke samun na abinci ya zo ya gagare mu. Ni fa na rantse da Allah yanzu aka ce za a hana ni yin TikTok mutuwa zan yi. Don haka abu ta karkashin ƙasa a samu a yi aikin nan ba tare da kowa ya san da sa hannun mu a ciki ba. Aiki akan mudan babu wanda ba a yi ba amma ya ƙi ya ci shi. Akwai wata ƙawar maman mu sunanta Hajja. Babu inda ba mu je ba amma wallahi aiki ya iya kama mudan. A tsaye yake. Ina jin. Wannan da take gaishe wajen wasu ƙananan malamai kin gani nan Zubi ki kalle ni kawai da mugayen bokaye nake aiki. Idan za ki yadda mu je in kai ki in kina da kuɗi kawai ki je ki shawara ki zo mu je na kai ki. Wani rabu ne yake kira na ni kuma wallahi yanzu kwata-kwata ba na buƙatar shi a rayuwata zai ishi ni. Amma ai Hanifa Alhaji akwai ruwan nera mota fa ya siya miki kin ga kuwa ai dole ya fanshe kuɗinsa. Wallahi shi yasa nake so na yi aure da yamu da huta da wannan yawon gangalan dan na gaji ne. Hello honey. Dan Allah ya yi mu dan na roƙe ka. Dan Allah dan Annabi ka janye wannan maganar da kai. Saboda wallahi idan ka saki matarka a dalili na, duniya ba za ta yafe min ba. Kuma ni kaina ba zan ji daɗin auren ka ba. Munafuka algunguma. Ai dama abin da yake so kenan. Burinki ya cika a sake ni ko shine burinki? Hajjaju ni ina ganin je gida ku sasanta
wannan ba abu ne na tashin hankali ba, a gida zai fito ku sasanta kanku. Ki haƙuri Hajjaju, ki lallaba mijinki ku je gida. Habayen labai, ya za a ce in yi haƙuri, kana ganin yadda yake goyon bayan macen da take neman ganin bayana a bade. Wallahi ba zan haƙura ba. Yalla bai, don Allah don annabi ku daina bata haƙuri. Ta daɗe ba ta yi duk abin da take so ta yi ba. Ba dai kotu take so a je ba? To bismillah mu je. Ai daɗin abin kotu baya amfani sai da evidence ko? Ke kuma ‘yar kore ina ruwanki? Kamal, ka je ka cike musu FIR ka tura su kotu. Okay, sir. Yaya madam, don Allah ka janye maganar nan tunda ita ta ƙi janyewa. Ka san me, Malam? Gaskiya abin da Ma'u ta faɗi gaskiya ne tunda ita ta ƙi janyewa kai kai haƙuri ka janye wannan abin don Allah. Idan har ba za ta janye ba, ai mata ta ce ƙasa da ni take, ba zan janye ba. Bari in gaya ma, ina ɗaga mata ƙafa ne albarkacin abubuwa guda biyu wanda ita bata san da su ba. Ki mun haka, ina zuwa. Ina zuwa. Sai godiya Ubangiji rayuwar nan. Gaskiya ne. Komai in za ka bi shi a hankali, to da yadda Allah za ka yi nasara. Ƙwarai da gaske. Amma ina so ba ki shawara guda ɗaya. Wala tun yanzu ki fara tanadin ritaya. Allah kuwa. To me tanadin me za a yi mata Alhaji? To ai kamata ya duk ma'aikaci kana cikin aiki kake tanadin komawarka. Ai kamar mutum ne. Ai tun kana duniya kake tanadin lahira. Gaskiya ne. Domin in baka tanade ta ba ranka zai ɓaci. Allah kuwa. Don haka ritaya ma in baka tanade ta ba ranka zai ɓaci. Gaskiya ne. Don haka ne yanzu kin ga shirin da nake ina yi sai in ci gaba da harkar noma na. Don haka na tanadi wannan gonan nake yi kuma. Allah kuwa. To gona? Alhaji ai tare za mu koma gona. Ni me zan zauna jira? Ai kawai mu ranka ya gaba ɗaya mu tafi kai ka ɗau nan ɓangaren ni kuma in ɗauki nan ɓangaren ba shikenan ba. To wa za ka kira ni? Mahaifin Samira. Mahaifin Samira zan kira saboda ka riga ka ji ta yi rantsuwa ba za ta janye ba ni ma kuma ba zan janye ba. Saboda haka ina so in kira shi in shaida masa kada ya ji auren yarsa ya mutu. Saboda ni yana mutunta ni kuma ni ma dole ne in mutunta shi. A in dai haka ne ka kira shi. Kana da hujja. Kira shi kawai. Haka zai da. Hello, salamu alaikum baba. Madan, kuna lafiya? Lafiya kalau baba. Amma akwai matsala baba. Matsala? Wace irin matsala kuma? Muna police station ne tare da Samira. Police station? Kanya? Baba abin da yake faruwa shine Samira ce ta je ta kai Asma'u da 'yan gidansu police station. Mun taru mun ba ta hakuri ta ƙi kwata-kwata ta ƙi yadda wai sai dai a tura su kotu. Har sai da na ɗan ba ta tsoro nake faɗa mata cewa idan har bata janye cewa sai an kai su kotu ba zan rabu da ita amma kwata-kwata ta ƙi yadda. Wani police station ɗin? Muna police station ɗin Haure. Haure? To shikenan. Ku saurare ni. Gani nan yanzu zan je zan shirya in fito. Yanzu nan zan zo ku saurare ni. Alhaji wani faru na ji ana ambata police station kuma kamar Samira na ji kuna. To ita ce mana. Me faru? Saboda rashin hankali da yake wannan yarinya kwakwalwarta a dole take mahaukaciya ta je ta kwashi yaran nan Ma'u da 'yan gidan gabaki daya ta kai su police station. Wannan wani irin dabbaci ne, wannan wani irin hauka ne, abin da ya faru zai wuce kishi ne kawai irin nata? Na sauka. To Alhaji ko zo mu tafi. Ki zaman ki je ma ki zaki me zaki kika je. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce ni kan? Wallahi mutuwa Kabir ba abin da ta dade da ita sai tashin hankali. A'a. Mama, don Allah ki yi haƙuri. Mama ki daina sa ɓacin ransa a cikin ranki. Yanzu ga jinin ki ya hau mama. Ki yi haƙuri. Kin san hawayenki masifa ce a gurin su? Dokta me yasa ba zan yi kuka ba? Yara duka guda biyu babu na ɗauka a ciki.
ɗayan sai shaye-shayen banza wanda bai san inda kansa ma yake ba. Ran nan fa ina jin Kasim yana tambayar Mustapha ba wasu kuɗi da aka cira a banki ba tare da saninsa. A ƙarshe sai dai rabuwa ya da shi saboda baya so su yi tashin hankali. Subhanallahi, halin Mustapha na baya ya dawo kenan muni. Bana tunda ya koma shaye-shayensa ya fara ɗiba kuɗin mutane sakaka. Shi yasa shi ma Kasim ɗan da ke jin tsoro. Kar ya sa rayuwarsa shi ba ta lalace a haka. Domin wannan bayi da aure bai ma san ina kansa yake. Ina cikin damuwa da ina. Da a ce Alhaji zai dawo da ransa. Ya ga irin rayuwar da yaran da suke yi da ya fushi da ni sai ya yi Allah wajen da wannan abin da yake faruwa da dukiyarsa. Dukiyar da ya tara da gumi da wahala a bizines ɗinsa. Gashi suna shirin lalacewa. Mama, don Allah ki yi haƙuri. Don Allah, ki samu ki sha maganin ki mama. Ki kwanta ki bacci. Jinin ki ya hau da yawa mama, kin ji? Ki yi haƙuri mama. Ki yi haƙuri mama. Ne miki alƙawarin zan shawo kansa har sai ya amince ya aure Rufaida. Ki yi haƙuri kin ji? Kake bata lokacin ki wajen lallashinsa. Domin na riga na gama magana kuma babu wanda zai tayar da ita. Sai dai idan mahaifiya ya saki ba ni ba sannan kuma ya bar gidan. Rufaida, wai mene ne da Allah? Mene? Menene yanzu? Haba Rufaida, ki kwantar da hankalinki mana. Daga gefen Hajiya nake. Naji suna cewa tana cewa dole Kasim sai ya aure ki. Hawan jininta ne ya tashi. Idan ko wannan hawan jinin nata ya tashi duk abin da take so sai an mata shi. Dan Allah anti. Wallahi a'a. Ina jinki. Kin manta ne? Kin manta lokacin da Mustapha ya gama ginin shi? Na ce lalle sai mun tare a ciki. Hajiya ta ce ba inda za a je sai dai mu zauna a gidan nan. Na tada hankali ta tada hankali. Karshe da hawan jininta ya tashi. Hakura akai har yanzu ga mu a family house. Kin ga ko ba abin da zai hana auren ku. Kin ga ko ya aure ki ko kuma ya rasa uwarsa. Na rantse da Allah da ba din albarkacin mutum biyu ba, mahaifiyata da mahaifin Samira, da wallahi a yau sai na rabu da Samira rabuwa ta har abada. Na gaji. Dan Allah dan Annabi ka daina furta wannan magana. Abinda ba Asma'u ta faɗa maka fa a cikin gaskiya ta faɗa maka fa. Matakar ka kuskura wannan abin ya sa kuka rabu da Samira, wallahi kaf garin nan ba wanda zai maka uzuri. Ina ruwana da uzurin mutane. An ce maka uzurin mutane nake nema. They can see whatever they want to say. Na gaji. Wannan mata. Sanda zuwa baba. Sanda zuwa baba. Barka dai. Yawwa. Ina ma tana ciki. Kuma ashe haka wani abu ya faru? Wallahi baba. Laihinku kenan ɗiyan yanzu. Wallahi yanzu inda mace uku gare ka guda bata isa ka ƙaza kara ta tsallaka ba. Baba wannan ma magana a batta. Ni dai abin da nake so Samira ta sani shine ko za ta mutu sai na aure ma. Dai kai haka ka kai namiji. Mu tafi ku kai ni inda diyata ta kai. Anti dai akan maganar kai da ni fa na gaya muku gaskiya tsakanin da Allah ba na son da ba na bukatar yin rayuwa da ita gaskiya. Ka san hawan jinin Hajiya ya tashi yanzu. Subhanallah. Tana ina? Zauna. Na ba ta magani. Har ta samu bacci yanzu haka. Rabon da jinin Hajiya ya tashi haka. Har na manta. An yi sa'a ma na zo gidan. Ina ganin haka. Na kama ta na kai ta ɗaki. Na auna mata jininta. Na ga ya hau. Ban san me yasa Hajiya take tayar da hankalinta haka. Wani mai neman ta ne da Allah. Alkasim, ka san irin abubuwan da suka faru a baya akan Mustapha. Kuma ka san irin burin da mama ta ɗauka da Alhaji a kansa. Da ƙarshe rayuwarsa ta lalace. A ce kuɗin da zai sha taba ma ba shi da shi. Sai dai in ya ɗauki na wani ko kuma ya je ya roƙa a bashi. To abin da ya sa mama take tunanin haka a kanka kenan. Haba ce,
Haba anti, ya za ki ce kamar ya ban gane kamar ya an zama shi. Yanzu kuna so ku ce mun na fara shaye-shaye kenan? Haba dai, kai na san ko menene zai faru. Ba za ka taɓa yin shaye-shaye ba. Kawai ita dai Hajiya hankalinta ya ƙi kwanciya ne. Tana ganin kamar faɗuwa za ta yi ta mutu. Idan kuma ta mutu baka da aure, gani take yi kamar rayuwarka za ta shiga wani hali. Ka san fa mutuwa Alhaji ta riga ta taɓa mama. Mace a yi mutuwa Alhaji ta taɓa kowa. Gaskiya, amma bai kamata a ce Nadiya ta yi amfani da wannan abun ba ta jingina da bai da gaskiya. Saboda ba na santa, ko kaɗan ba na santa. Na sani, amma ka san shi aure ana yin sa ba wai don soyayya kaɗai ba. Akwai abubuwa masu muhimmanci da suke sawa a yi aure. Amma ni ina ganin idan kai biyayya wa mahaifiyarka, wallahi za ka ga alkhairin abin. Anti, na faɗa muku ina da wata safara wadda nake da burin aure a cikin zuciyata. Yarinya mai tarbiyya da hankali, ba irin sirfai da ba. Wace ce ita kuma a ina take? Na ce maka wace ce ita a ina take kuma? Insha Allah ki dan bani lokaci kaɗan. Kuna dan bani dama na kwana kaɗan insha Allah zan kawo muku ta gida. Ai kaga irin shiriri ta. Garfai da ta shirya suka shirya iyayenta kawai aure za a yi. Sai ka ɗauko wacce baka ma san takamaiman ina ta dosa ba. Tun da sai lalashin ka nake sai ka ce ɗan ƙaramin yaro? To na riga na gaya maka, ka san dai Hajiya tana da hawan jini. Wallahi tallahi idan ta yanke ciki ta faɗi da ka sani. Yalla bai. Na da abin da ka faɗa. Saboda ba ma wurin akai. Amma ina so in gaya maka. Wannan yarinyar Samira, ni ne mahaifinta. Na fi kowa sanin halinta. Don haka duk abin da ta faɗa ƙarya take. To kin ji abin da mahaifinki ya faɗa ko? Za ta iya ƙaryata ni. Kuma abin da ta ga dama za ta iya yi. Ba dai kotu ba? Ta je kotu. Amma ina so in tabbatar muku, ka tabbata ka sani cewa idan kes ɗin nan ta ɗauke shi ya fita daga nan zuwa bakin ƙofa, babu ne, babu ita. Ba baki nake mata ba. Idan sharrace waɗannan yara, ina mai tabbatar miki wallahi za ta gani. Abba dan Allah ka yi haƙuri. Ni ce na je gidan da Fetur na yi ƙoƙarin kashe Asma'u. Saboda garin kashe ta da ta auri mana ka yafe mu. Yalla bai, ka ji abin da na faɗa ma ko? Amma dai baiwa Allah, ke ji kunya wallahi. Wallahi ke ji kunya duniya da. To, ni an riba ki. Ki wa mutum shari. Ki ara. Ke kin san wannan abin da kika aikata babban laifi ne. Kin je har gidan mutane, kin nemi da ki kisa, kuma kin kawo abin gaban da nufin cewa ke za a zuwa. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, a yafe mu. Dole sai kin nemi yafiyarsu. Kuma abin mamaki, ni kin bani kunya. Yadda kika dinga rantsuwa kina dagewa, ashe duk ƙarya kike. Ranka ya daɗe, in dai mu ne wallahi mun yafe mata. Allah bai, ka ji ɗaya arziki ko? Allah shi maki albarka. Allah shi maki albarka ke ja. Ki ji ko Samira? Ba ki ji kunya ba? Wai ku ƙwariya na ji kawai kun yi shiru kun yi wani kuna ta wani kiba wani kure-mure iya ne. Wai ba ku san halin da nake ciki ba duk kun mun dima ne ba. Ina cikin tashin hankali ba. Mun sani. Goma ce. Kai ka tsoma kanka a halin. Ba waccar yar bakan nan ta buƙaci kuɗi ba.
ka buka na zazzali kanka. Idan Allah ka saurara ka san nama wani fa akan irin wannan ka dinga kiyayewa ba. In kana min irin wannan za mu samu matsala. Banza kawai mai kama da kwado kai wani kyau gare ka mummuna ma irin ka. Ka saurara wannan arinye wanda nake ganin to Allah ko madubala sai ta jira wallahi. Black beauty wallahi. Madubala. Wacce daga ciki. Ta India. Kana ji gadda? Da zan baka shawara ka yadda. Ina jin ka. Da ka rabu da wannan yarinya. Sai ka jira mai wa ka Allah saurara Allah sai ka jira Allah ka daina min irin wannan. Kayan kana min irin wannan sai na kwana a gefen gidan ka wallahi. Kamar ya. Kana so in kafa ka ko? Mega. Rabu da shi. Ba shawarar zai dau ba. Da dai za ka bi. Wannan yarinyar. Lissafin ka ba. Ba daidai yake tafiya ba. Ta hargitsa shi. Wannan yaran kayan kana irin wannan ko Allah ya jama kunni. Kai baka san soyayya bane ba. Amma dai me bi za ka fahimci wani abu dan dafa kirji na wajen zuciya ta ka ji me take bugawa. Kirjin ka. Ciki ko waje. Waje. Ya ka ji? Ba abin da na ji. Yo ala sai ka jira. Ai kai baka san soyayya ba wallahi. Da kun sanya za a yi. Tun da yarinyar nan ta nemi kuɗi wallahi ko ta yaya sai an same su wallahi. Allah zuwa zan illafi a bayan badala duk wanda na gani ko waya ko kuɗi sai na buga mai wallahi na karba. Badala. Mana. Wallahi. Kwanan ka ya kusa karewa. Kwanan ka kai ya kusa karewa mai wahala. Gir suke jira. Wallahi. Sun yi bandashen ka. Mu dai ba za mu raka ka ba. To kar ka je mana. Allah yarin yadda ita da baban mu kin ga gane sun yi min duma ko ba haka ba sun kawai ka gane sun yi kikikaka. Kuma wallahi juri zuwa rafi wallahi. Gadda. Me ga askido. Ni ka san kulle shawara ta gari nake ba. Ka rike shawara ka ciwo ci. Zan baka dai. Zan kafa ka. Baba Lami. Ka lallaba ta. Na gina lallaba ta ba zan lallaba ta ba haki na ne a hannunsu. Ba ka da haki ta kake da haki. Shi yasa ma kake cikin masifa kullum. To ai na ga mutanen da ya hoto ya za a kenan. A'a Alhaji, ai babu laihi ku yi ta ku ni da su ɗiyan za mu gangara inda muka ta yi bakin hanya sai mu biɗi agwagwa da buji in ya so sai mai gida. Baba haba ai ba zai yi haka. Baba ba komai mota ta za ta ɗauka mu gaba ki da kai sai ka zauna a gaba in ya so ita Asma'u da Salamatu da Mardiya sai su zauna a baya. Ba da sai ku tafi tare. To ni kuma ina zan zauna? Ni zan kai ki har gida a mota. Har gida zan kai ki a mota ta. Ba damuwa shikenan. Sabbe na Allah shi saka da hairar. Na gode Allah ya saka. To, na gode. Ku gaida gida. Daga ina ke? Ashe ka zo. Tun ɗazu nake kiran wayarki. Wayar a kashe. Ƙarshe na tura mama ta fito. Take ce min kin baki dawo ba kina gidan ƙawarki a sama. Gaskiya ban ji daɗi ba. Kai hakuri. Na je gidan sa Asma ne sai wata matsala ta taso. Mardiya ba zan juri wannan ba. Me yasa ai ga mota ta? Me yasa ba za ki kira ni a waya in zo in kai ki inda da kike so in jira kin da ke ba? Kai hakuri, gobe ka zo sai maka bayani. Au, korata ma kike yi kenan? Anya kuma Mardiya auren nan namu zai yi? Ni da na zo don in taimaka miki in shigar da ke daga ciki. Amma kullum kina karya min ka'idoji?
garwashi yana da zafi zafinsa ya A ka ga dalla mallan dakata. Na baka hakuri. Ka yi hakuri gobe idan ka zo ma yi magana kai na ciwo ma fa yake a gaji nake kawai idan ka zo gobe na mu. Ka yi hakuri. Ya aka yi tun ɗazu kuma ina kiran wayanka baya shiga a kashe. Ina mudan ɗin yake? Kamar yaya? Wannan wace irin ta bayani ina mudan? Ai zuwa yanzu na san matarsa ta san duk abin da ake shirin aikatawa. Shukura, ba dai ke ce kika haddasa wannan rikicin da masifar da aka shiga ba yau? Kaman yaya masifa? Daga faɗan gaskiya? Ita fa duk inda gaskiya take dole a faɗe ta. Ba zan bari a ci amanar Samira ba. Dan aka ci amanar ta nima wata rana za a iya zuwa a ci amana na. Shukura, kin bani kunya kuma kin ban mamaki. Da kin san masifar da kika haddasa, wallahi da baki buɗe bakin ki dinnan kina faɗin irin wayannan maganganun ba. Ba dan Allah ya kiyaye ba, yau fa da tuni Samira ta kashe Asma'u. Kuma wallahi da alhakin kanki zai koma. Alhaki ya koma kaina daga faɗan gaskiya kawai? Na fahimci ba Shukura, kaman baki fahimci me nake kokarin faɗa miki ba ko? Kin san ko yau tun safen nan da na fita muna can police station ana ta ya za a yi a kashe wannan rigimar da kika saka su a ciki? In an samu abin da ake so, ai shi kenan. Da Asma'u ta aure madan ai kaga wannan cin amana ne ko? Ki san me zan faɗa miki Shukura? Ki fice min daga gani ban san na ganki. Dan idan kika kuskure kika ci gaba da fusata ni zan wanka miki mari wallahi. Ba ki fice ba? Ba ki fice min da gani ba? Allah ya shirya wannan yari. Allah ka shirya min ita. Zaman is very angry. A stubborn woman. Kin san me ake nufi da wannan? Ina nan sani al'amin sai ka gaya mu. Ana nufin mutumin yana cikin baƙin ciki. Wannan kuma masifaffiyar mace. To, Allah ka raba mu da ita. Laure, ba na hana ki zama a falon nan ba? Al'amin ne ya ce in zo in tashi a sami. Mami ni na ce ta zauna saboda ina jin tsoro. Tallacin rufe min baki. Kin ga Laure, na hana ki zaman falon nan. Na rantse da Allah idan baki daina zama a falon nan ba zan miki dukan tsiya wata rana. Wai ki ba ki ganin kirar ki ne? Ga ki nan mai kirar san mudawa? Ki anya ma ba da gangan kike sama saboda mijina ya dinga wucewa yana kallon ki ba? Haba Hajiya wallahi ba haka bane. Tallacin rufe min baki. Ke Laura anya ba kwangila ki karbo ta auren mijina ba ku daga garin ku? Ban yarda da ke ba. Kar ki ƙara zama a falona. Na rantse da Allah zaki bar gidan nan in kika ishe ni. Kan ƙara ganin kin zauna min a falo. Tashi bani gudu. Jitaran Allah. Mami dama ke nake jira ko dadi ƙara samu a sami. A samu. Kai shi kenan mutum ba zai zauna a huta ba. Saka fara wani magana a samin. Da ni ce nake ta ka a samin dalla kai tashi ma ka bani gudu. Kusan me yake damun mutum ba. Wai yau ne ce babu da mudan suka sa na ba Asma'u haƙuri. Wani irin masifa ce. Na lillahi. Fita suru. Na'am. To na hagodi. A ba komai. Allah shi saka da. Ba komai baba. A yi ta hankuri kaja. Ba komai. A yi ta hankuri. Ba komai. Na hagodi. Ba damuwa ba. Allah ya ƙara kiyaye. Amin. Amin. Kai zan ba haƙuri kaja ku. Ba komai. Abin a hankali. To sai da sahi. Sai da sahi. Salamat. Lagi. To. Au. Asma'u da Allah ki haƙuri. Me yasa kake ba na haƙuri akan abin da ba kai ka aikata ba?
To, ko da ba ni ne na aikata ba na san a dalili na ne. Wallahi a yanzu haka ko fuskar ki na kalla kunya nake ji da wannan abin ya faru saboda ni na riga na san ki. Tun farko na riga na san ki mace ce mai kamala wadda ba ta son tashin hankali sai kuma gashin na ƙoƙarin isa ki a ciki. Na fi tunanin wannan dalili ne ma yasa kike ta hanya kike gudun aure na tun farko. A rufe min baki ma zaki. To idan ba rufe maka baki ba me zan yi? Ni fa tuntuni na dau alwashin aurenka kuma na dau mara duk abin da zai biyo baya a kanka. Ni fa Samira kishin da take bata san ƙara min san kai yake ba. Saboda na san hakan shi ya nuna min kai mutumin kirki ne, shi yasa ba ta son kowa ya rabe ka. Ikon Allah, ikon wajen Allah da Annabi mu auke wace irin mace ce. Wani irin kaifin hankali ne da kamala da nutsuwa da hankali Allah ya baki. Ni a tunani na fa zaki fushi da ni. Ko ma watakila ki ce ma daga yau karan ƙara zuwa inda sai kuma gashi yanzu kin min wasu kalamai wanda suka ƙara sa zuciya ta nutsuwa. Wai idan na yi fushi da kai ta yi nasarar da take so ta ci. Yanzu dai kaga ka je gida ka yi wanka ka kwanta ka huta kuma ina so ka manta da duk wata damuwa da take damunka kuma ina so ka san da sani. Saura lokaci kaɗan ka zama angon Ma'u. Allahu Akbar. Ma'u. Asma'u. Asma'u. Assalamu alaikum. Samira. Ah! Menene? Ki wato duk irin nasihan da ake miki baki ji ba ko? So wukanan da kashe ni zaki yi? A ga min kashe ni zaki yi? A Amida, ba kashe ka zan yi ba. To. Na fuskanci duk duniya ba wadda ka tsana sama da ni. Dan Allah dan annabi da ka karbo wannan ka kashe ni ka huta. Ka karba ka kashe ni. Samira, ya kamata ki sani duk wata damuwa ta duniya ke ce kike ɗauka ki ɗora wa kanki. Har ki dinga tunanin cewa ba a san ki. Me yasa za a tsane ki? Ke matata ce me yasa zan ƙi ki? Ki dubi Allah, ki gyara halayenki. Duk wani abu da kika san babu kyau ki daina yin shi in dai har kina so ki samu nasara a rayuwarki. Idan ba haka ba kuwa duk wani hauka da zaki babu abin da zai karar da ke sai dai mai da ke ba. Aure da zan yi sunna ne, babu wanda ya isa hana ni. Ke ma ba ki isa ki hana ni ba duk abin da zaki ki sani. Kana tuna yi wallahi kayan nan na shi sun yi kyau. Wannan shi ake kira end of discussion. Wallahi kyan ya taras sai san dai ka saba kwalliya ai duk inda kai kwalliya sai ka ga duniya ce. Na sani wannan na sani. Amma ki sani akwai wani shago inda nake siyan kayayyaki kamar wannan ma na jiki. Complete corner. Zan kai kina sun zaki so kayan su. Tunda kina son kaya masu tsada. Assalamu alaikum. Ce da kwanan ku. Lafiya. Amma na ga janin din naku ya mishi ne. Wala ba sabo Ina ya Mustapha. Ya ce kai musu makaranta. Bari je duba mu bari ku na so. Assalamu alaikum. Amu wa alaikum salam. Sannan mun ya jikin nan ki. Ki haƙuri mami na san kina fashi da ni. Mami ki kula ni mana dan Allah. Uban me zan ce maka? Uban me kake so in ce maka? Tashi ka bani guri. Na ce ka tashi ka bani guri. Dama zan tafi ofis ne na ce bari in faɗa miki. Amma da Allah ki haƙuri in na dawo za mu yi magana. Duk ma menene insha Allah.
Assalamu alaikum baba. Barka da asuba, an tashi lafiya? Lafiya kalau alhamdulillah. To shikenan gani nan. Gani nan. Yau. Daji, na kwana. Lafiya lafiya. Tashi lafiya. Ina gaji. Yanzu fita za kai? Ce ya gaji, Alami. Ka san dole an fita da nemo mana tuwo. Ga ka da son cin shinkafa. Wallahi. Al'amin ɗan gata. Ga shinkafa, ga ruwan rufai ga good coffee. Duk kai kaɗai? Su nake so ne. To Allah ya maka albarka ko? Zan fita be a good boy. To shi ka cike sai na dawo. Salo. Yawa. Barka na gaja. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Masha Allah. Kai ne ya tafi. Wallahi ai ciya ne bari in yi sammako. Gaskiya. Kar ka fita. Gaskiya. Kafin ka fita. To bismillah. Lafiya, kana lafiya? Makaranta za ku tafi ne? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya kyau. Amma dai kana kula sosai ko? Sosai. To Allah ya taimaka. Laure? Yawa ga wannan. Ki zo ki kai Al'amin makaranta. Zo ku hamma shi. Kin ki kai shi makaranta. Ba shi ko? Kamar ya Laure, me za ta maka? Ruwan shi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi. Ba san da zuwa. Yawa sun naka. Na kwana. Lafiya. Yi sauri Laure. Yi sauri. Yana so ya latti. Mala. To. Bye bye. Bye bye. A kiyaye. Na zo ne in ja hankalinku dangane da abin da ya faru jiya. Samira, na daɗe ban samu abin da ya hana ni bacci ba kamar abin da ya faru jiya. Na daɗe ina takaicinsa. Ki gode Allah cewa mijin shi ne mijinki, ba don haka ba da wani ne tun ya sake ki. Ko kuma ma ina so in tabbatar miki da yanzu auren da kika yi ba za su girku ba. Don Allah abba kai haƙuri. Allah abin da mudan yake min baya kyautawa. Auren sirrifa yake so ya kuma abba da ƙawata fa. Sai ne? Haramun ne? Baba, duk abin da na yi na aikata shi ne saboda gudun tashin hankali. Na riga na san halinta in dai har ta sani ba za a zauna lafiya ba, ranta zai ɓaci, kuma ni na riga na san halinta. Wannan dalilin ne yasa na ɓoye, ba wai dan wani abu, ni ba ni da wata manufa. To ai duk wata maganar ɓoye-ɓoye a batta. In ma an ɓoye ɗin, me amfani? Saboda idan ta jiyo ɗin, menene ya raba damba da faɗa? Rashin hankalin za ta aikata. Don haka a yanzu a yau ni na baka goyon baya ka je kai aurenka, kuma ina so in tabbatar ni zan maka walici, ba don kuma ba don na tabbatar za ka iya riƙe ta da Asma'u. Abba ƙawata ce ba. To sai me yin ce? Wai ku mata kuna tunanin cewa boran da kuke yi da tada hankalin da kuke da musifin da kuke yi shine zai hana mazan ku ƙarin aure? Ba haka ba. Namiji ɗan lallaɓawa ne, jawo shi ake a jiki, kwantar masa da hankali ake, shafarsa ake. Waɗannan abubuwa su ne suke jawo hankalin namiji ya haƙura da abin da kuke so. Amma ba wai tashin hankali ko boran ku ba. Duk wannan abin da kuke wallahi ba zai hana namiji aure ba. Ku kaka bashi kuɗin gidanku ne shi da kayansa?
ba zai yi ba. Wani jaja da zafi garwashi ya ƙona. Gaddafi! Sai yau ake ganin ka a gidan nan? Wallahi. Garwashi wuta ne, a dinga girmama aure. Barka dai. Baban biki haƙuri wallahi, kwana biyu ban faɗo gidan ba. Na ɗan shiga wani assignment ne, na ɗan je Abirkos. Waka. Na ce Aibur waka kaje. Daman na jiyo muryarka, na jiyo shigo ka bani ATM ɗina. Kamar ya an baki ATM ɗinki. Ba na san irin wannan, a dinga kiya ba, ga a daina mun irin wannan fa. Abu ba za ka bata ba? Kamar ya ni ai. Kai satan ma ko kunya baka ji har cikin gidan kuma yin shi kake yi? To ya ce na ɗau wani abu a nan gurin ne. Abu ba za ka bata ba? Kin mai magana ya bani katina. Ni daman ni. Dala ba ta katinta. Ni ba komai bane ya kawo to Allah ya rufa min asiri duk na samu sana'a. Yanzu ma na dan shigo cikin gidan nan zan dau wani abu zan shiga kasuwa. Dala ba ta katinta da wani surutun banzan ka kasuwa. Ha matsala. Ka san me yasa na karɓi katin nan? Already na riga na sa an rufe shi saboda munanan ɗabi'unka na sata ɓarawo. A bi ki rashin kunya wallahi. Ba ni da lokacin ka kinga baba zan tafi sai na dawo. Sakin da kin jiyar albarka. Tantal baɗiɗi. Haka za ki kare a ciki. Shaye-shaye. Shaye-shaye. Allah ya rufa mana asiri. Asiri wannan tunda na gane wannan abun baya yi ƙarya ce damun mutumin nan ban yadda da shi ba hankali na bai kwanta da shi ba. Bayan aje wannan dai na tabbata malamin nan ya rantse da abin da zai ɗau rayuwarsa abin nan yana yi kuma kaga wannan gurin da na sashi muka shiga jakar sai da aka taso ni Allah ne da kwana na a gaba amma dai wannan malamin na yadda da shi kwari suna zuwa wajensa in ya ba da magani yana yi kuma ni ma hankali na ya kwanta da shi nan abin ya ce in na sa ta a baki kawai sai in bata adamu Allah ba mu sa'a tunda ai neman halak ne tunda haram din ba kana zaune za ta same ka ba duk inda na shiga wallahi ido na idan sai na tashi su yau Allah arziki a ƙarya tare da gida ba to shikenan na gode ba abin nan sai da Allah ba zai yiwu ba mene na baba ta aje waya ne ma me yake faruwa yau lallai ko ina baba ta shiga ne me yake faruwa Ciyama, ni a tawo shawarar ka haƙura da zaɓin hajiya tunda dai baka da wata tsayayya ca. Sidi ba zan taɓa kawo maka shawara a rayuwarka ba ka bani shawarar da raina yake so a kullum sai kayi kwana kayi doro kaje nan ni na gaya ma cewa banda tsayayya ne to ina take Ciyama. Ni na gaya ma cewa banda tsayayya fi sabilillahi kai haka ake rayuwa kullum haka tafi shawara a gurinka sai ya zama matsala kawai Sidi ka tafi ka je ofis ɗinka kawai. Ciyama. Ka yi haƙuri ka je ofis ɗinka kawai in duk abin da nake bukata zan ma waya kawai ka zauna a wajen ka ni ma zan zama na a ofis ɗina ma haɗa a ƙasa kullum da an yi magana baka da tsayayya haba ka san me ya faru daga wajen malam na kogo nake kaga wannan duk inda na je na caci ma abu na runguma ko ne wannan wallahi sai na bace bat wallahi gadda ya ne me wannan alkhairi ne wallahi wannan layar bata ce daga wajen malam na kogo ya bani gadda sorry yau zan gaya ma wata magana wallahi ban ƙara tabbatarwa mahaukaci ba ne kai gaddan sai gaddan na farko ne ko na Eskido Mega waye sarki a wannan jangul da kai ne sarki gadda wallahi ba dan yau ina cikin wannan alkhairin ba Allah da sai na wargargaje shi wallahi dole wali mukalifa ta zan maka wallahi amma dai kawai na ma kes kawai iyali waccan ka karbo ta
yi ma aikin komai ba saboda hauka ka ƙara karɓo wata kai wai akan yar bakaccar so kake ka halaka rayuwarka ko ai rabin ran nawa ce yan baka kai an ga ƙara mata irin wannan wallahi sai na kai wallahi zan kwana a bakin ka wallahi kai ba dan na daina ashar ba na ciccusa ma ashar mai wahala kai ya ne ina duk inda wanda zai je kawai taso mu tafi ni ba na son wani ɓata lokaci malam ya ce ja'in jaman aka yana karya wannan harka ko ba haka ba gadda ya ne tun da haka ne ni ma kafa ta kafar ku amma mega da sharadi daya sharadin shine ka yi amfani da ita a gabana ka bata ban ganka ba zan bi ka. Wannan yaron faɗan mahaukata ne amma fa yau ya zo da magana ba. Ka gwada din kawai ganda. Shi kenan. Kowa ya sa ido a cikin alkhairi malam ya ce a marza a ɗaya tofi 3. Yawwa a ce a hannun hannun abubuwan ɗin sa su harkar neman abinci. To kuna ji. Kowa ya kulozin ɗin ice ɗinsa da turanci za a yi sabgan nan wallahi. Dole. Na dafa kowa ya opening. Ina nan. Sai da bishiya gadda. Gadda. Mahaukaci ne kai. Ba kai bane gadda ɗan gidan Baba Lami. Gadda ne ɗan uwarka. Kai wannan yaran fa mai wahala ne. Gadda ƙarya yake ka ɓata ɓat. Ba a ganin ka. Mega. Ya ɓata. Gadda. Wallahi. Tun safe suke shaye-shaye shan wiwi da ƙwayoyi kasu yau da rayuwarka. Wannan yaran ɗan hassada ne wannan yaran. Mai wahala ne tun da ya zo da aka gilli ko ba haka ba shi kenan ba damuwa. Kai ka zauna ana ni bari in ja mega ka ganni ko ba ganni ba. Ka ɓata ɓat. Wai gaji wai ya ganni. Bishiya ya gani wallahi. Yunwa ce za ta kashe. Tashi haka za ka yunwa ma ta ishe ka mai wahala. Mega, kakka buga da. Kai, Allah ka rabu da yaron kai. Ba fa a ganin sa ba. Wannan Omo Lagos ya zo da magana kawai shi mai wahala ne ka gane ga ya zama liability. Omo Lagos ka zauna a nan. Ka zauna a nan ba za mu tafi da kai ba mai wahala. Mu tashi mu tafi neman abinci. Allah ya biya ga masu wahala. Ka gane? Malamin ya ce in aka biyo ta nan mu canza hanya. Kai sakan nan mai wahala. Mu je. Mutanen mu canza hanya malam ya ce ya bi. Kama ku. Za mu zo. Da kama uwarka. Ai wallahi tallahi an cuce ni. Da ba ku kira ni an tafi police station din nan da ni ba. Dan me yasa za ku yi min haka? Salamu alaikum. Ta. Wa alaikum salam. Ita kuma yaji dalin ga wata taba min ita. Wata taba min ke gidan ga. Baba ina magana ne akan wannan muna mutuncin matar. Matar mijin Samira. Ashe har police station ta kai su ma'u. To mi. Bari in hada miki duk bakin cikin ta sai dai shi kare gare ta. Saboda mudan gaba gare ta. Gaba gare ta yadda bi ijiyar ta yace duniya babu wanda ya isa ya hana shi armen ma'u. Alhamdulillah Allah mun gode maka. Don haka in Allah ya so ranar Juma'a in Allah ya so ana darma masa arme da ma'u. Wannan abu yayi min daɗi Allah shi miki albarka. Amin yau ne dan. An shi biyan ki zan yi. Babban magana dan waki ya ga tubani. Allah da gaske. Ƙara guda. An shi. Kuma dai? Ya ja. To bari ki ja in Allah ya so Juma'a za a ɗarma armen ma'u. Da kyau. Guda ta biyu da na biya ni kuma washe gari asibiti ni za a ɗarma armina. Garwashi. Kai amma dai wallahi babu adalci. Alhamdulillah. Ba a baiwa garka ba an ɗiba sai kai wa dawa ake yi. Wallahi ina buge ki na haɗa miki. Ga waɗanda ya kamata nan in ma gori na ki masa gori tunda su son ka daina haihuwa gidanka ni kuma kullum fata na duniya a ce in cika gidan gada ɗaya
ai annabi na ya faɗa mana ya ce mu hayayyafa da yawa don gobe kiyama shi alfahari da muwa. Baba, annabi fa yana alfahari da 'ya'ya na gare ni. Wa faɗa miki ke in baki san abu ba ki biɗi malamai. Su haɗa miki gaskiya yawan ma annabi shi kaso. Yana da wata sabuwar hadda. Wani jaja. Ke an shi da zafi. Wanga goron dauran armina ne. Da zaran an ɗarma armina ran asibiti ki shiga makwabta ko ina ki babba su amma ki ce su yi min murna kadai ga kowa ya taho ɗarmin armina. Waɗanda suke gidan ka haifa ka kasa ba su tarbiyya ka kasa ba su kulawa gashi nan suna yawo kwararo titi. Ai tarbiyyan ɗiya na uwaye mata ne. Shi uba kawai tallafi shi kai ni kawai in tallafa muku da mu da yaran duk kai ne jagoran mu kai ne mai ba mu tarbiyya gaba ɗayan mu saboda a ƙarƙashin ka muke amma ɗiyanku su tai tun suna ƙanana su tai makwabta su ɗauko ku saka ɗaka ku ɓoye har an girma da hali saboda rashin bashi tarbiyyar ka ne sai homa gari mai ce yayi duk ana shirin shiga bacci wasu ka ɗaukar gele su shiga gari sai ta waye su dawo ita ma uwar a ƙarƙashin mijinta take wallahi malam ka ji tsoron ita ma uwar a ƙarƙashin miji take shi zai ba tarbiyya ita da ƴaƴanta malam ka ji tsoron Allah malam ka ji tsoron Allah ba zai fati ba za ki hakura babu komai ki bari ni na san yadda zan yi wannan hanyar ba mai bullewa bace ba. Assalamu alaikum baba kina gida ne? Allah gobe da safe kafin MD ya shigo akwai ɗan wani aiki da nake so zabi hakan ya kamata. Sidi! Na Sidi! Kamar Chama. Waye ke zuwa ke ɗaukar Asama'u a mota daga kamfani yake mai da ita gida? A ɗau Asama'u da mota kuma a kamfanin nan? Ha ba Sidi ina tambaye ka kana tambaya ta ce amsa ce wannan. Ya za a ce muna zaune a kamfani kuma wani ƙato daban ya zirka zuwa da mota yana ɗaukar Asama'u har a kamfani kuma. Kai haƙuri can. Hakan ba za ta sake faruwa ba zan mata magana. Ai haƙuri cewa zan mata magana. Ba za ta ke faruwa ba haka. Sorry cewa. Asama'u, ni ma ya firgita ni Asama'u. Gaskiya kayan sun kyau sosai. To ko a ƙaro ne? Yaushe to ani na yi mamaki ma yaushe aka yi ka tara kayan haka. Shi ne ce idan in bai miki ba sai a ƙaro ba. Allah. A'a ni sun ma yawa. Bawa, ina wuni? An da lafiya? Ya kika tarar da su? Garwashi zafi gare shi, ka kuna ka zo gare shi, ko daga nesa akwai zafi. Kin dawo ne baba? Mada, wai yaushe ka koyi ƙarya ban sani ba. Na ji jiki na yi rauni. Lafiya kuwa? Wallahi baba ce ta dawo daga tafiyan da ta ji ta ce kuma tana son gani na yanzu. So abin da zamu yi ina ganin mu je in sauke ki. Na sauke ki sai in wuce wajen nata. Ko? To shi ke. Mu je. Sauki kai ne za ka bani in sha iskar numfashi. Ba ai komai ba a ƙauye ka sa ni in tafi ƙauyen je in tarar ba abin da ya faru saboda kawai kana so ka auri yarinyar nan da na hana ka aura ko? A baba ba haka bane dan Allah ki saurari bayanin da zan miki. Samira. Kar ka sake maganar Samira. Idan ka kuma maganar Samira sai na saba maka. Yanzu har akwai yarinyar da za ka aura wacce za ta sa ka bijire daga kan magana ta? Baba dan Allah dan annabi ke haƙuri. Gwara ma ka riƙe haƙurinka. Na faɗa
yanzu ma zan kuma maimaitawa ko bayan raina ban amince ba ka auri Asma'u tunda akan yarinyar nan Ma'u zaka bijire a magana ta to shikenan ni zaka da lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un garwashi yana da zafi zafinsa ya fota zafi yana da ƙuna wani jaja da zafi garwashi ya ƙona ni ya sani ina kuka garwashi wuta ne